Babu shakka masana sun yi gaskiya. Duk al'ummar da bata da tarihi tamkar bata da ruhi ne. Hausa Fulani. Hausa Fulani. Hausa Fulani wata ƙungiya ce ta yare daban-daban na ƙasar Sudan. Babban yanki a kudancin Sahara wanda ya ƙunshi Sahel. Galibi suna yankin arewacin Najeriya. Hausa Fulani mutane ne masu haɗewar Hausa da Fulani, wanda akasarinsu suna magana da wani yare na Hausa a matsayin yarensu na asali. Duk da cewa kusan miliyan 12 zuwa miliyan 15 suna magana da Fulanin da ake kira Fulfude. Duk da yake wasu Fulanin da'awar Semitic asalin Hausa ne 'yan asalin West Africa. Wannan yana nuna cewa tsarin Hausa a Sudan mai yiwuwa al'adu ne da jinsinsu. Harshen Hausa Fulani ya samo asali ne sakamakon ƙaura da mutanen Fula zuwa ƙasar Hausa wanda ya faro tun ƙarni na 15. A farkon ƙarni na 19, Sheikh Usmanu Dan Fodio ya jagoranci jihadin da ya yi nasara a kan masarautun Hausa da suka kafa a daular Fulani ta tsakiya, wanda aka yi wa laƙabi da halifancin Sokoto. Bayan jihadi, Dan Fodio ya ƙarfafa auratayya tsakanin Fulani da suka mamaye yankin da galibin sauran Hausawan. Bugu da ƙari, Jobawa, Dambazawa da Sullubawa na Fulanin da suka samo asali daga Futa Turo sun yi ƙaura zuwa yankin kuma sun auri manyan garuruwan yankin, waɗanda galibi fitattun Hausawa ne, kuma sun kasance manyan abubuwan da ke cakuɗa harshen Hausa. Al'adu da ƙabilu na Hausa Fulani. A sakamakon wannan yaren, Fulatanci yana magana da harshen Hausa, kuma shi ne mafi yawan mazaunan garin. Daura, Zamfara, Kano, Katsina, Zazzau da Sokoto, kuma kusan kaso 22 na yawan mutanen Najeriya. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing, mu haɗu da ku a kashi na biyu.